Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Shiri ne wanda zai dinga kawo muku labari akan na littafin Hausa. A yau zan yi magana ne akan So, wato littafin nan mai suna So wanda Ruqayyah Abdulhamid ta wallafa, ni kuma Abdulrahman zan karanto muku shi. Ina kwance akan katafaren gado na juyi nake ni kaɗai. Ban da wata matsala, Husna kenan ke labarin zuci. Duba ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin damuwa duk da katafariyar daular da take ciki. Husna ya ɗaya tilo ga Alhaji Saminu. Alhaji Saminu shahararren mai kuɗi ne a garin Kano, tamkar sun haɗa dangantaka da 'yan ƙaruna. Matar shi ɗaya da 'ya'yan shi guda ɗaya tilo wato Husna, wanda ita kaɗai Allah ya mallaka mai. Ya ɗau san duniya da ƙaunar Husna ya ɗora ma ran shi, wanda yake tunanin a duniya zai iya sadaukar da komai akan Husna. Husna fara ce doguwa mai matsakaicin tsawo, ita ba doguwa ba ita ba siriya ba, sannan tana da 'yar wushirya a tsakiyar ganin. Tana da 'yar doguwar fuska da siririn hanci. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa tana hutawa. Tana kwance a katafaren gadonta sai juyi take ita kaɗai, duk da katafariyar daular da jin daɗin take ciki, amma zuciyarta ba ta cikin sukuni. San Abdul shi ya mata katutu a cikin zuciya. Ya za ta yi ta mallake shi, ya za a yi ta fahimtar da iyayenta lallai cewa tana son shi. Ta san mahaifinta farin sani bai san talaka, bai san mu'amala da talaka, bai ma san wata dangantakar da zai haɗa shi da talauci. Gani yake yi ma duk wanda ya yi talauci shi ya so, don haka ya ɗauka rantsana ya ɗaura ma talakawa. Ga shi Abdul ɗan gidan talakawa ne, a Kabuga suke da shi da mahaifiyar shi. Mahaifin shi ya rasu tun shekara 7 da suka wuce. Abdul shi yake fafutuka yake samo ma 'yan gidansa abincin da za su ci, saboda yana da ƙanne guda 2 mata. Hakanan ya tsaya tsayin daka Abdul wajen kula da karatun ƙannen shi. Husna ta haɗu da Abdul ne a wani supermarket da yake Abdul yana aiki a wani supermarket wato service, irin masu an sai kayan nan, shi kuma yana zuwa ya kai mota. Haka in wata yi ana sallaman shi da ɗan rufin asirin nan da kuma ɗan alherin da masu zuwa siyayyan kaya suke yi, to da haka yake ɗan kukutawa, yake tattala rayuwar shi saboda ya gama makaranta amma bai samu aikin yi ba. Yaga da ya tsaya haka gwara ya yi aiki domin ya dogara da kanshi, ya rufa ma kanshi asiri. Kullum Husna ba a sati Husna a nan suke zuwa yin siyayya, chocolate, sweet da dai sauran kayayyakin su. Yawanci Husna ne ke zuwa tare da direban su. So Husna ta kamu da san Abdul tun lokacin da ta fara ganin shi a supermarket din, saboda yanayin natsuwar shi da hankali, sannan kuma saurayi ne cikakke wanda duk macen da ta gan shi za ta yi alfaharin ya kasance a matsayin saurayinta, saboda ta ko'ina ya haɗu. So amma hakan ya sa ta duk sati ba ta fashi sai ta zo supermarket ɗin domin kawai ta gan shi. A hankali alaƙa ya fara shiga tsakanin Husna da Abdul har suka shaƙu. Daga nan ne ta fahimci halin da Abdul yake ciki. So amma kuma ta san halin mahaifinta, shi yasa ba ta so ta gaya wa mahaifinta ga saurayin da take so, saboda ta san in yi bincike ya gano dole sai ya raba su. Ta kuma ba ta so a raba su saboda san shi ya shiga cikin ranta, ba ta so su rabu. Juyi take kawai gado tana ta zancen zuci, tana ta saƙa tana warwarewa. Ina ma a ce in mallaki Abdul na matsayin miji, da na fi kowa farin ciki da jin daɗi a duniya. Ban san Faruk ɗin da ake son haɗa ni da shi. Shi yana can Ingila ma, hala yana can yana tare da Turawa, gaba ɗaya bai mun ba. Yana da jiji da kai da alfahari dan baban shi minista ne. Ni kuma na fi son farin ciki a rayuwata fiye da kuɗi da fiye da soyayya. Abdul shi kaɗai ne wanda zai bani farin ciki. Zan kasance cikin jin daɗi da walwala. Zan kasance cikin annashuwa da nishaɗi in na kasance tare da shi. So amma ta yaya mahaifina zai fahimci haka? Ta yaya zan iya fahimtar da shi yadda zai gane? Ta yaya za su gane cewa shi talaka Allah ne ya yi shi? Kuma ba wai son mutum ba ne ya gan shi a talaka. Ni da na taso cikin kuɗi ba wai ni na zaɓi haka ba, a'a kawai an haife ni ne a cikin shi. Shi ma da aka haife shi a talauci ba wai shi ya zaɓa ma kanshi ba, kawai Allah ya san hikimar da ya gan shi haka ne. Ajiyar zuciya ta tashi ta dawo gaban madubi tana kallon jikinta.
Ta yi murmushi mai ƙayatarwa saboda Husna ko ba ta yi kwalliya ba kyau gare ta. Nan take ta ɗauko hoda ta yi kwalliya, ta ƙara kallon kanta, ta ɗauko wayarta iPhone X Max ta fara yin hotuna ba ƙaƙƙautawa. Ta koma kan gado ta yi tsalle, ta runguma fulo, ta ɗau waya. Abdul yana ƙoƙarin shiga da babur ɗin shi cikin gida kenan, kawai sai ya ji ƙaran waya ta shigo mai. Yana dubawa sai ya ga sahibar shi ce. Nan take ya dakata da shiga, ya jingina mashin a gefe, sannan ya jingina da garin jikin ƙyauren gidansu. Assalamu alaikum masoyina, amincin Allah ya tabbata a gare ka abin ƙaunata. Wa alaikum salam masoyiyata, da fatan dai kina lafiya. Allah sarki Husna, da yamman nan ke da muka yi alƙawari da ke sai bayan sallar isha'i ma sannan za ki rani. Abdul kenan, gani ne lokacin yayi tsawo wallahi tallahi, na kasa haƙuri, na kasa sukuni, shine na ce bari in kira ka. Wayyo zancen ki nake a cikin zuciya, kawai sai gashi na ga kiran ki. To ai Abdul, da zuciyata da taka a tare suke, shi yasa duk lokacin da wani ya tunanin wani dole wani ya ji ya kira shi. Gaskiya ne Husna, irin san da nake miki sai nake ganin ya ma zuciyata kaɗan. Yana ƙoƙarin ya fasa zuciya ya fito. Abdul kenan, kai ma kana jin yadda nake ji? In ka tuna ni dan Allah, me kake ji a cikin ranka? Ji nake zuciyata za ta fashe, ji nake tana wani bugu, bum bum bum, ji nake yi kamar in kasance tare da ke a koda yaushe. Dan Allah ka dakata Abdul, so kake yau ka hana ni sukuni? Gaba ɗaya fa kalaman ka zuzuta ni suke yi, hana ni kasancewa, sa ni suke ina kasancewa cikin jin daɗi, walwala da farin ciki, ta yadda sai in tunanin cewa lallai duk inda kake sai na zo na ganka. Abdul, ka haɗu, duk macen da ta same ka a matsayin miji ta yi babban dace. Husna, kin haɗu, duk namijin da ya same ki a matsayin mata ya yi babban dace. Abin da ke zuciyata ne fa kika riga na faɗa. To ai da zuciyata da taka a tare suke, baka ji me na ga yamma ba? Shi yasa da abin da ke ranka shi yake raina. Husna, duk da ban san gidanku ba, amma daga ganin ki ke yar masu hali ce, kina cikin walwala da jin daɗi. Saɓanin ni, aiki nake a wani supermarket wanda in kika duba albashi na gaba ɗaya a wata bai wuce sai ya cakulat ɗin da kike yi ba. Husna, ina tunanin yadda za mu yi rayuwa tare a matsayin masoya. Ina tunanin cewa za mu iya samun matsala tsakaninmu saboda duba da yadda kike da yadda nake ba ɗaya ba ne. Ba kya ganin cewa za mu iya samun matsala ko kuma za mu iya samun cikas a rayuwarmu? Abdul, ni ma tunanin hakan ne yana na sukuni, yasa na kasance cikin jimami da alhini. Yanzu da na gama tunanin haka, ban tunanin cewa zan iya rayuwa babu kai wallahi tallahi, ko ma me zai faru dole ya faru. Abdul, ni ina son ka, ina ƙaunanka. Rayuwata ba za ta taɓa tasiri ba tare da kai ba. Dan Allah, dan Annabi ka so ni, kar ka juya baya ko kaɗan. Husna, daidai da sa'a ɗaya, sakon ɗaya, minti ɗaya, awa ɗaya, sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ko shekaru ban taɓa tunanin zan juya ma baya ba. Ina son ka Abdul, irin yadda ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba. Ni ma ina son ki Husna, irin yadda ba zan taɓa iya rayuwa babu ke ba. Husna, kalamanki suna kashe ni, suna tsamani, sai na ji na dawo tamkar sarki. Allah sarki Abdul, da a ce ina da ikon faɗa a ji a duniya, da na ce ka zama sarki na duniyan nan. Husna kenan, ni kuma da na naɗa ki sarauniya. Ya za ki ji idan ga sarki a gefenki? Lallai ko da na ji matuƙar jin daɗi. Ji nake yanzu ina ma a ce muna cikin wani kogi na tafkin soyayya, ni da kai muna ninkaya a cikin soyayya, ga furanni sun kewaye mu. Husna, wayata na nuna low battery, bari in ƙarasa gida in kai ta, in na aje babur ɗina in kai wayan wajen Halilu mai shago. Kin ji? Ina son ki Husna, ki kula da kanki. Allah sarki, yau ce in waya ka shirkewa ni ban taɓa ganin ta a hannunka ba. Ke dai kawai ki bari, Bibo ce wallahi. Bibo? Haba Abdul, me yasa baka ga yan Bibo ka shirkewa ba? Me yasa zan gaya miki? Iya ƙarfi na kenan. Ai kai ka wuce matsayin Bibo. Kakka damu, gobe mu haɗu da kai a supermarket, zan zo maka da waya. A'a Husna, ki bari, na gode.
Wannan ɗin ma ba laifi, batirin ne ɗan samu matsala, shi ma ina so ƙarshen wata in an mana albashi zan canza batir. Allah sarki, kakka damu, ba damuwa, gobe za mu haɗu da kai a supermarket. To ba damuwa Husna, na gode, sai an jima. Abdul kashe waya ya jingina da jikin bango yana ta saƙa zuci. Ita ko ta ɓangaren Husna murginawa ta rungumi fulo, miƙewa tsamtai ta je ta buɗe loka ta ɗauko wata Samsung Note 8 ta saka cikin jaka, sannan ta koma ta zauna ta yi shiru tana tagumi. To duka dai an ma kawo ƙarshen ku biyo mu a shiri na gaba domin ku ji shin ya ta ƙare tsakanin Abdul da Husna. Faruk kuma menene makomin shi, zai dawo daga Ingila? Yaya matsayin mahaifinta zai kasance in ya ji labarin cewa tana soyayya da wani ɗan talaka? Na gode, naku Abdulrahman. Ku tara shiri na gaba, kar ku manta ku danna subscribe, saboda subscribe ɗin ne zai nuna da zarar mun saka sabon shirin mu za ku dinga ganin alamu.